Sharri kare ne. Kashi na 7. Ana nan fa, zazzabi ya sha kan wanzami, sai ya samu wani saurayi cikin masu kula da gidan wankan. Ya damƙa masu wasu 'yan kuɗaɗe. Ya ce ya dinga sawo masu abinci yana kawo masu tunda dukansu ba su da lafiya. Nan kuɗin suka ƙare. Ya daina kawo abincin. A nan fa marini yunwa ta fara dafa shi. Ya taso daga kan gadon da yake zo gunda wanzami yake kwance. Da ya ga baya cikin hayyacinsa, sai kuwa ya lalabe duk kudaden da ke cikin aljihunsa da suka rage, sannan ya fice tare da rufe kofar gidan, ko in ce kofar ɗakin kamar babu kowa ciki. Ai kuwa da fitarsa bai tsaya ko ina ba sai gun mai abinci. Dama an ce da ruwan jiki akan ja na rijiya. Anan fa ya cika cikinsa. Sannan ya shiga kasuwa ya sayo tufafi masu tsada ya saka a jikinsa. Da yake ma sai da ya nemi gidan wanka bai samu ba, sai ya gangara wata ƙorama da ya ga mafi yawancin mutanen garin suna zuwa su yi wanka. Bayan ya yi wanka ne ya sa kaya ya shigo gari, yana ta kashe ƙwarƙwatar ido. Ya yawaci garin nan rariya-rariya. A hakan ya ga abubuwan mamaki, gine-ginen abun ban sha'awa. Amma abin da ya ƙara ba shi mamaki shine dukkan tufafin mutanen garin launi biyu ne can, daga fari sai kuma shuɗi. Ya zo ya samu wani shago ya ga an shanya tufafi a gaban shagon. Da ƙarasawar sako sai ya ga ashe marina ce. Tofa, dami ya tsinke bakin kaba. A nan tuni ya ƙarasa wurin marina, sai ya ciro wani ƙyalle cikin aljihunsa, sai ya ba mai marina ya ce ga shirin naman yanzu ka karɓi kuɗinka. Da ya karɓi ƙyallen sai ya ce dirhami 40 za ka bada in rina mashi. Tuni mamaki ya kama abokin, ya nafe baki ya ce wannan ƙaramin ƙyallen ai mu a ƙasarmu bai wuce dirhami 4 ba. Tuni maganin nan ya jefa ma abokin ƙyallensa ya ce to ka je da shi ƙasar kuma na arena ma, ni dai ba zan rina shi ƙasa ga dirhami 40 ba. Sai ya ce to naji, wani kalan launi za ka mai da man da shi? Sai ya ce zan rina ma shi zuwa shuɗi. Sai abokin ya ce a'a, ni jan launi nake so. Marinin nan ya ce ban iya jan launi ba. Sai ya ce to ka rina man shi zuwa tsanwa. Ya ce shi ma ban iya ba. Ya ce to ka rina man shi zuwa yalo. Ya ce shi ma ban iya ba. A nan fa abokin ya ta lissafo marini launukan kala daban-daban. Wani ma marinin nan bai taɓa jin sunansa ba bare ya iya. A hakan ya faɗa masa ya ce duk ban iya waɗannan da ka faɗa ba, kuma ka sani mu 40 ne marina a wannan gari. Mu 40 ne ba ragi ba ƙari, kuma mun gaji wannan sana'a ne daga iyayenmu, kuma su ma iyayensu sun gaje ta ne daga iyayensu. Mu 40 ɗin nan ba za mu taɓa raguwa ba, kuma ba za mu ƙaru ba. Duk lokacin da wani cikinmu ya rasu, sai mu ɗauko ɗanɗansa mu koya masa sana'ar domin ya gaje shi. Idan kuma ba shi da ɗanɗa, sai mu diba cikin 'ya'yanmu mu koya masa domin ya je ya gaji waccan marinar. Amma tun kakanninmu har izuwa mu ba mu taɓa sanin wani kala da ake rinawa ba face shuɗi.